kaɗai ba wallahi Allah ganin lafiya Allah su na mutuwa wallahi su na mutuwa shekara ta nawa gidan yari mutum nawa ne kashe an ka mai an ka saki wallahi ni da ni da akuya duk ɗaya na a ɗar mai a saki gaskiya ne ka ce haji ka dawo wallahi in buge baki ne a kai da ɗar ne ba wata guda a sako ni wallahi tallahi kariya kake wallahi na Allah katina rike min kuɗi na rike min kuɗi na rike min Mansur wallahi riko ju wallahi hankuri na ne dazu yanzu lahira na baki wallahi yanzu lahira lau gabara da Allah ya sace ka bakin banza gajeren bakin kirin da kai bari bai kamata ku yi riki na faɗa bakin kirin gajeren banza baki ya yi hori daraja ana sawo an bi a shafa a zan hori sawo ka shafa ka zan baki ga kudinka ba bai kamata yi saboda ka gani in kashe banza kanja kake yi don Allah ba nan ba yi hakuri na san fushinka yi hakuri daga yau mun sa kafa guda wando guda da kai talatun da kaka bugun gaba da ita sai kowa ya ji ta haihu gidana ni nan kanya kake yi kanya kake to ƙarya to je ka kwado a can karka da in an jima ka zo akwai magana to zan aika ka ga talatu ni dai ba ka sallame ba ka ban da ka ya wanda mutumin da an kai gidan zu ka je gidan zu mana ka gani wallahi kana zuwa keji za a saka ai me a ringa kallon sa me marabansa da biri me marabansa kai za a aika wajen talatu